Militantes, militants et sympathisants, votre grand parti politique, le Mouvement Patriotique pour la République MPR Jamhouria, tiendra son premier congrès ordinaire du 28 au 29 novembre 2015 au Palais des Sports de Niamey. Les militantes et militants se retrouveront autour de la devise du parti MPR Jamhouria, fraternité, concertation, développement, pour échanger sur les véritables orientations de ce grand parti et lui insuffler une dynamique nouvelle en vue des victoires éclatantes lors des échéances électorales à venir. Militantes, militants et sympathisants du Mouvement Patriotique pour la République MPR Jamhouria, mobilisez-vous pour faire de ce congrès une réussite certaine à la dimension qu'ambitionne ce grand parti qu'est le MPR Jamhouria. Au MPR Jamhouria, le soleil brille pour tous. Le MPR Jamhouria, l'avenir, c'est maintenant. Le congrès ordinaire du MPR Jamhouria, c'est du 28 au 29 novembre 2015 au Palais des Sports de Niamey à partir de 15h. Jama'iyyar siyasar MPR Jamhuriya ita ke kwala muhimmin kira zuwa ga ilahirin magoya bayan ta mazan ku da mata a duk inda kuke a fadin kasar nan tamu ta Niger. Jama'iyyar siyasar MPR Jamhuriya tana kan tsara wani muhimmin taro a ranakun 28 zuwa 29 ga wannan wata na November da muke ciki a nan babban birnin Niamey a zauren wasanni na Palais des Sports. Ya ku magoya bayan wannan babban jama'iyyar siyasa sai ku yi kokari ku halarci wannan babban taro a ƙarƙashin taken jami'ar siyasar ta MPR Jamhuriya dake ikrarin dan uwanci da shawara tsakanin juna domin samun muhimmin ci gaba. Magoya bayan jami'ar siyasar MPR Jamhuriya za su kwashe waɗannan kwanaki guda biyu domin tattaunawa akan samar mai wannan jami'ar siyasa muhimmiyar alƙibla domin samun ci gaba a zaɓuɓɓuka masu zuwa a nan ƙasar mu na Niger. Jama'iyyar siyasar MPR Jamhuriya jama'iyya ce hasken rana haskaka gidan kowa. Jama'iyyar siyasar MPR Jamhuriya jami'iyya ce wacce ke tabbatarwa ɗan Niger muhimmin ci gaba da samun haɗin kai da kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya. Saboda haka ya ku magoya bayan ita wannan jami'iyyar siyasar a duk faɗin Niger inda kuke sai ku yi kokari ku halarci wannan muhimmin taro na wannan jami'iyyar siyasa da za a gudanarwa idan Allah madaukakin sarki ya yarda a ranar 28 da kuma 29 ga wannan wata na November da muke ciki a nan babban birnin Niamey a zauren wasanni na Palais des Sports a daidai karfe 3 na rana za a buɗe wannan muhimmin taro. Parti way boray dal boray parti woni aran kan gonda bona aran war parti be ri woni woda ko kingo war marka sintina sintin inshallah no bombra do kara il gwatir wor ka cindi aka ko wor ka cindi ga nongo pale de sport nyamay kwara parti o kan sigana imper jamhuriya way boray dal boray won ka parti woni wa dan jira fo matikala nyaka fo sintare no gabiya sawar cargayan tajin ko yan fo de woni matikal bar mai hanno parti woni wa amada inshallah bor kan ganan gabo kanga se wone ama chebe irni she la bizay talato mi amese hankati danga sappe kenga to irni she la bor kan koy kadini wone ima koy ga zama iku kati danga sappo wone woyra jamhuriya wone ingay no aso kon ngay na dan chara woga timo marga sintira kay ko ga tayadi gaga guno way boray dal boray parti wone aran kan gwara wote dabal kanga nan danga marga beri wone wa am ko ga tete yan hanno MPR jamhuriya mantika da wone fatta kan basada MPR jamhuriya kati danga suba wohon kuran gana ga sintira marga beri wone ka MPR Jamhuriya ko gete no ngoy nije labor matikal pale de sport ngano iko gate no vombra ndo jirbor ka cindi aka ga ko jirbor ka cindi aga assistant mo kal guri hinza